in gwazuma ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Gwazuma ka sha ta soyayya sannan ka bani nima. Na fi so in ganna gaki hira in ke taya ki bayan biyan sadaki ayyiri an daura aure komai ki zo ki dauki dan babu mai hana ki. Ni za na yi rakwanki duka inda zaki har ni da kaina na zama naki an daura aure. Gwazuma ka sha ta soyayya sannan ka bani nima. Ba a yi iyaka mai so zai iya hauka bibiri ko za a doka har igiya a sa a daure dangi su nemi na san marka sai murna ran da na zamta ka. Tafiya hawa da sauka ni kai ne wanda na dauka kowai kira ni inda ba kai ne ba za na tsere. Gwazuma ki sha ta soyayya sannan ki bani nima. Na baki zuciya ta kyauta ga ta nan ki rike inda ya biki za ki saka ta ba na so ki sake. Na san za ki ba ta kulawa a nan sai ta fi ma hutawa. Murna ta sami rawa na taka na yi rawa ki gani ni na samu kawa soyayya na yi rawa ta gani. Gwazuma